ranar Litinin 3 ga watan Oktoba, hukumar Niger da ke kula da ilimin kananan makarantu ta bayyana komawa bakin azuzuwa a dukkanin fadin kasar Niger, inda tuni daliban makarantar Humanity First Niger sun ka fara daukar darasi tun a wannan rana. Abdu Ibrahim, shugaban makarantar Humanity First Niger: "Na farko abin zan cewa muna ma duka da partner da gwamnati da kowa da kowa da uwaye daya, muna musu barka da komawa sabon shekara. Yau 3 ga watan Oktoba gwamnati ya yi officializan, yau ne ranar rantiri na kowa da kowa ya koma. Kamar da ku gani, mun ma mun bi doka yadda gwamnati ya ce yau mun koma rantiri. Roƙon uwaye da gwamnati da kowa da kowa, wannan rantiri da aka yi ya zama shi ne mai alheri. Kuma muna roƙon ɗiyanmu Niger, tunda haƙƙi ne saman kanmu, su yi karatu mai albarka a wannan shekara ta bana. Firibe ne mai mun zo kuma don mu tallafa ma gwamnati cikin firibe namu ma." Su ma a nasu ɓangare, malaman makarantar Humanity First Niger sun bayyana godiyarsu ga uwayen yara dangance da karɓa kiran da suka yi. "Sai mu ci wanga rantiri, alhamdulillahi ya karɓu kamar inayin da muke tunani bakin gwalgwado. Gashi nan mun so mu aiki, sabida mu amma riga mun gabatar mu uwayen yara da cewa ta rana ta farko ta rantiri mu aiki za mu fara. Shi yasa muka yi musu gargaɗi ma bisa kan su shiro ɗiyansu ta rana ta farko shiri na aiki, na cewa su zo da teninsu, mu so musu kayan aiki duka wanda yaro ke bukata, wanda muka riga muka gabatar musu tun kafin ranar rantaran ga ce ta zo. Yanzu da muka yi rantiri mun shekalas mun bincika mafi akasari yaran nan bakin gwalgwado, a muka tambayi uwansu sun gabatar mu da su wanda da suka zo. Bakin gwalgwado iyaye sun karɓi kiran da muka yi musu. "Ya nan koma karatun boko da aka yi mun ji daɗi sosai, kuma yara sun zo har mun fara kur. Kuma kuna gani ai da kanku mun fara dispensan kur. Allah Ubangiji ya sawa ga shekara da muka fara mu ida ta lafiya kuma cikin kwanciyar hankali." Kuma ɗaliban makarantar Humanity First ne sun nuna farin cikin su. "Ina rera bukai na, ina jin daɗi zamin karatu. Jaɗin dawowa lokal da muka dawo na ga abokai na na arziki." Madam Mamman Sani Sahiya Haru kira ta yi ga uwaye: "Gaskiya mu kula da makarantar yaranmu, mu kasa lakul a kan lokaci, kuma sannan mu riƙa zuwa lakulolin nan muna tambaya madanni yaya ne karatun ɗiyan nasu yake tafiya. Don saboda in mutum bai zuwa yana tambaya fa, yaro wani bin an turo shi laɓewa yake yi, bai zuwa ya ce koko ya je yi ma ƙarya ce na je lakul an koro ni. Uwa ke kuma kina gida zamne, baki zo kika tambaya ba, koko uba baka zo ka tambaya ba ka ji yaya ne wai ɗanga ya zo ko bai zo ba." Ita ma Safiya Yahaya, ɗaliba a makarantar Humanity First Niger, ta yi kira ga 'yan uwanta yara, musamman 'ya'ya mata: "Ina kira su zo su nemi ilimi, su samu aikin da za su tallafa ma yayansu, musamman 'yan uwana mata." Haka yake a makarantar An-Nur School, a yayin da sun ka karɓa kiran hukumar da ke kula da ilimin ƙananan makarantu na komawa bakin makarantu domin ɗaukar darasin shekarar 2022-2023. Hussaini Isa, shugaban makarantar An-Nur School: "Allah godiya da ya kamu wannan rana ta farin ciki ta murna ga uwayen ɗiya, kowa na murna, yara su ma suna murna. Musawan lakwal kowa shi ma yana murna komawa kan aiki. Lalle abin da muke fata wannan lakwal yara su dage, su kasu sa wasa, su mai da hankali ga aiki, uwaye su kuma su kama don kokowa ce ake yi gata nan don ilimi ya bunƙasa. Kuma muna fatan wannan a neskular ya zamanto a ne ce wadda za a nasara, za a samun rishita da yawa nan a gare mu. Shekara muna fatan kamar yadda muka fara ta bara lami lahiya muka gama ta lahiya, nan ma muna so cikin ikon Allah da yardar shi da amincewa shi mu fara aikin lahiya har mu rabu lahiya.
ba a samu ta tangarda ba. Bayan nan shugaban makarantar An-Nur School ya yi kira ga uwayen dalibai da su rinka kula da bibiyar karatun yaran su tare da jawo hankalin su domin gujewa satar jarabawa. Bai abin da muke so da su a nisanci son sauki mene ne sauki kama a yi evitant tertiary. Yaran mun ga yanzu facility suke so. Su ya kamata a zanki waye masu kai koko a zanki ba su magana a zanki musu hudu ba a ce A4 shi yake biya kuma duk abin da ka wahala ka samu ka kai kama shi da muhimmanci ba abin da aka bi ta karma kofa ba aka baka shi ko ka same shi ba zai maka wani tasiri ba. Ko menene ra'ayin daliban wannan makaranta ta An-Nur School dangance da komawa bakin makarantu? Masu ayin karatu an shigo premier don ra'ayina su. Su ji daɗi. Ina farin ciki da wannan rana. Allah ya kawo mu rantsuwa lahiya lau. Fata na shine yin karatu yanda ya kamata.